da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirinmu. Rigimar soja da ɗan karota. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga gidan wannan TV mai albarka. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirinmu. Kar ku manta rigimar soja da ɗan karota ɗaya ne daga cikin, ko kuma in ce shine episode 4 a cikin jerin labarai 112 wanda gidan TV Hausa Mix ya ɗauki nauyin kawo muku. Ga kuma yadda labarin ya kasance. Rigimar soja da ɗan karota labari ne akan wani soja da ya taho da matarsa mai naƙuda akan hanyarsa na kai ta zuwa asibiti. Yana cikin tafiya ne wasu 'yan karota suka tare shi da zumar yin bincike. Bayan ya tsaya ya sanar da su cewa yana ɗauke da duk wasu takardu da suke bukata, amma don Allah su kyale shi duba da yanayin da matarsa take ciki na matsanancin naƙuda. Nan dai 'yan karotan nan suka ƙi barinsa ya tafi, suka takura akan lalle sai ya faka duk da magiya da kuma roƙon da yake ta yi musu. Daga ƙarshe dai wannan sojan da ya ga za su ɓata masa lokaci sai ya buƙaci da su biyo shi zuwa ATM da ke cikin asibitin don ya ba su wasu kuɗaɗe don babu kuɗaɗe a tattare da shi. Nan take ba su tsaya wa wata ba, suka amince suka shiga cikin motar, shi ko sojan ya ja motar ya tafi. Isar su asibitin ke da wuya, sojan ya bar 'yan karotan a inda ya faka motarsa sannan ya ɗauki matarsa zuwa ɓangaren aihuwa. Sai dai kash, rai ya yi halinsa. Cikin sanyin jiki likitan ya sanar da shi halin da ake ciki, ya kuma sanar da shi cewa ba dan jinkirin da aka samu wajen kawo ta asibitin ba, da yiwuwar a iya ceton rayuwarta da na ɗan cikinta. Daga ƙarshe da ya jaddada ba shi haƙuri a bisa mutuwar matarsa. Shin in kai ne a matsayin wannan soja ya za ka yi? Rubuta mana ra'ayinka a sashen comment. Kar ka manta da dannawa bidiyon liking da kuma subscribe ga channel ɗin domin sanar da kai labari na gaba.